Hakika Kano ita ce jiha mafi yawan al'umma a Najeriya kuma ita ce cibiyar kasuwanci ta arewacin ƙasar. Jiha ce mai ɗimbin tarihi a ƙasar Hausa, kama daga al'ada da sarauta da kuma zama mahaɗa ga al'umma daban-daban daga ƙasashen yammacin Afirka da ma Larabawa. Bugu da ƙari, siyasar Kano ta shahara tun a jamhuriya ta farko, inda ake da mashahuran 'yan siyasa irin su Malam Aminu Kano da Magaji Ɗanbatta. Yanzu mai girma gwamna, me za ka iya cewa game da wannan bidiyon? Saboda haka babu shakka kamar yadda wannan bidiyo ya nuna Kano babban birni ne, kuma an yi aikace-aikace da yawa. Amma ka ɓata jihar Kano fiye da aikin da kai, saboda ka yi gine-gine a guraren da ba su kamata ba. Maganar ba haka take ba. Allah ya da danja za a dinga ganin sababbin kutare inda ka faɗi wannan magana. To me za ka iya cewa game da bidiyon da aka kama ka kana karɓar kuɗi? Ko kuma in ce dala kana sawa a aljihunka? Babu shakka wannan bidiyo ƙarya ne. Wallahi ba za ka gaba da duniya lafiya ba. Gwamna, me kake nufi? Kamar ba kai bane a cikin wannan bidiyon? Kai ɗin an ɗau hotonka yanzu aka zo aka ɗora maka wani ba kai kasan za a iya ɗauko shi a ɗora maka, za a iya sa cikin hannunka, za a iya sa maka cikin hannunka, amma kai ne. Mutane sun fi yarda da sharri, to amma duk abin da ke gaya maka shine za mu ɗau mataki akan wannan. Kana so dai ka ce shiri ne aka ma kenan? Babu wannan sharri ne kawai na ƙarya. Domin me aka ma wannan shiri haka? Domin kada abin da ya shiga zaɓe, kuma Allah ya sa ni shiga zaɓe. Ni to ai shawaraki ne. Amma wannan ba shi bane. Babban magana shine za mu yi maganin wanda suka yi wannan.